A fitattun fina-finanmu na ranar Lahadi, na musamman fassarar Alligator, fassarar kamfanin Mega, Yusuf Zamani Record, kama da kamfanin Sultan. Kaɗan daga ciki nan masoya kallon Indian Hausa Film. A ko'ina kake a duk inda kake, wannan babbar dama ce ta yadda za ka ringa sauki Indian Hausa Film. A ko'ina kake a duk inda kake, tsarukan mu suna ba da damar yadda za ka samu kowane fim da ka shiga wannan tsarin. Ko da fim Indian Hausa Film da an saka, za ka ringa samun shi kai tsaye da ma dukkan wani fim da kake nema, kake da bukata. A ko'ina kake a duk inda kake, tsarukan mu suna aiki. Za ka iya tuntuɓar da kan wannan number domin ka samu cikakken bayani game da tsarin da za ka shiga. A koda yaushe za ka ringa samun Indian Hausa Film da ma dukkan wani fim da kake da bukata. Za ka iya tuntuɓar mu da kan wannan number akan Telegram ko kan WhatsApp kai tsaye kenan. To idan yau da farkon zuwan ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi subscribe, ka yi like, shine zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da zarar an saka da sababbin bidiyon mu. To a ɗauka a biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗin kamar haka. A ko'ina kake a duk inda kake, a kowace ƙasa kake, 'yan Kamaru, 'yan Chad, 'yan Ghana, to za ku iya tuntuɓar mu da kan wannan number domin ƙarin bayani game da tsarin. Idan ka shiga wannan tsari, zai baka damar samun kowane fim da zarar an saka. To a biyo mu da kan wannan number waya kamar haka. Cikakken bayani sai kun biyo mu da kan wannan number domin ka samu cikakken bayani ta yadda za ka shiga wannan tsari da yadda za ka ringa samun Indian Hausa Film da zarar an saka. Kar a manta a biyo mu da kan wannan number waya. Idan yau ne farkon zuwa wannan channel ɗin, kar a manta a yi subscribe, a like, shine zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sababbin bidiyon mu da zarar mun saka. Yau muna ranar Lahadi ta musamman kenan. Kar a manta a biyo mu da kan wannan number da muka ajiye a kan screen kamar haka.